Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Kwama tala yau a Kano ta karewar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Ma'anar wani guri namu matuta su ware. Domin su ma sun san sun tafka kure. Suna suka ce sharka da Allah ya tsare. A yau dai ga su suna layin 'yan taɓare. Sun ja da nufin Allah ya kai su kasawar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Rabi'in Alhaji ya samu kaɗan doka kiɗa. Mai hidima a cikin tafiyar babu faɗa. Mu fito fili mu faɗa yau babu raɗa. Sun yanka masallatai sun haɗa faɗa. Marasa daraja yau ƙarya ta karewar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Sun yarda da tsafi Allah muka rike. Ya nuna musu ƙarshen ƙaryar da suke. Ƙarshe na alawa ƙasa ai haka take. Abba Kabir ya sa su suna fanfalake. Mai kasun bar ƙarya kallon ka muke kar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Wannan gwamnati ita na kira 'yar wahala. Kasuwar kofar wambai nan da akwai matsala. Sun gina hanya burinsu su kwashe dala. Idan ka je kwari nan ma sun tada fula. Marasa lissafi yau mun kai ku kasawar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Makarantun gwamnati sun ɗaɗɗaura gini. Uba na yi uwar ma na gyara zani. Da akwai magana ta rabbanu don ku sani. Lalitar gwamnati duka sun shanya jini. Ba mu yafe muku ba Allah ba shi bari tar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Wai har makabartu ma fili su kasa. Ji da gani wannan gwamnati ta nakasa. Mugaye shin wai mai kuka rasa. Kun kulle zalunci kwai za mu fasa. Ƙarfin Allah shi ne ya kai ku kasawar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Asibitoci babu kula kuma babu shiri. Likitoci na tsallake aikin su bari. Hakkoki an gaza ba su kara shiri. Babu gado ba kayan aiki ka bari. Mulkin ganduji ya 'yan ko kulawar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Hanyoyi a Kano dindin ba fitila. Kwace na waya titi loko matsala. Sara da kisa gun yaran 'yan wahala. Makirci ya koma musu sun gafala. Sun bata gari amma sun je kasafan war. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Ku tuna musu yau Abba Kabir ne da Kano. Kuri'u na halak yau su suka lashe Kano. Tuni sun gama shiryo makircin fitinu. Hanya suka kauce mu kuma muka gano. Mulki Allah ke badawa ku sani dar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Zafin kayi ne ya saka suka bazama. Neman mafaka can tarayya a sama. Dillin ga dillin mun garna da zuma. Kun kama kafar wala don za a kuma. Asuwaji yana kallon kowa ku sani kar. Ja ya ɗauka Abba Kabir ya lashe. Maganar gina filin jama'a ta karewar. Rabi'in Alhaji na kira kuma zan kara faɗi. Tijjani na gandu ne waka da kiɗi. Maganar zaki ɗauki zuma kyalamadi. Idan dai hidima ce Alhaji za na faɗi. Rabi'in Alhaji kun yunkura mun yi musu wanwar. Ja ya ɗauka
su yi ne war sun tabka gido ga a Kano kuma da sani war ga kuma abban ya zo zai rushe gini war sun shiga barna baji kuma ba gani war mai gyara zai gyara barna kuma taikar ja ya ɗauka abba kabir ya lashe war maganar gina filin jama'a ta ƙare war kwankwasa mai jama'a tafiya ta yi tafiya war in ka kai su kasa duka masu bakar aniya war wasu babacci sai sun dan kurɓa giya war kwama talar da suka yi mana ba kunya war zabo na yawo kere na yawo tir ja ya ɗauka abba kabir ya lashe maganar gina filin jama'a ta ƙare war almadaki na dala gaishe ka muke war kai ba ka gudu kasa wasu fanfalake war siraja ibrahim imam gaishe ka nake war shugaba na jam'iyya ma namu kake alhaji ɗayyaba ahmad mai turare gadar ja ya ɗauka abba kabir ya lashe maganar gina filin jama'a ta ƙare war honorable umar yan tandu kara shiri war yahaya musa kwankwasa ma ba ni bari war shawutar riga ga waka ba da kari war ibrahim ali na madumin yokatari war labaran cancanta a cikin tafiyar dodar ja ya ɗauka abba kabir ya lashe war maganar gina filin jama'a ta ƙare war awwal abdul kadir hasken dala kake war da mujittafa Musa karaye a rike war abba na dala kai ma sanyo ka nake war in ka misa a yage alkawari ne ka rike isa lawan dala da dan dumurmur aiwar ja ya ɗauka abba kabir ya lashe maganar gina filin jama'a ta ƙare war sai billahi na kwankwasa barka da wuni salisu kosawa ma na ƙara tuni war ga salisu hotoro an ɗora gini war telan mata su ko hoto mu gani da awwal sani rogo amana ce dar ja ya ɗauka abba kabir ya lashe war maganar gina filin jama'a ta ƙare war isa waye su gwala na taso da kira mustapha dan hajiya nasarawa babu jira da ogan boye dole in doka tambura da tijjani na kaura goja a ja damara da bala manja alkawari ne na cikatar ja ya ɗauka abba kabir ya lashe maganar gina filin jama'a ta ƙare war ja ya dauka abba kabir ya lashe kwama tala yau a kano ta karewar ja ya ɗauka abba kabir ya lashe